sanadin labarina. Kyawun kwalliya ko a kira ki sarauniya, zauna ki nazari wannan makasudin so ne. Al'ajaban shi na da yawa gane gaskiyar shagwiwiya, sai in kayo dace kake ajiyar shi da janjani. So kenan sanadin labarina, so kenan sanadin labarina. Ta bani na karba. Ke so da kauna na karba tun da kin yarje min, zuciya ta kice sirri na kin boye min, rai da buri kina so na ki sassauta min. Auta MG boy, lalle Auta MG boy ya karasa kusafaffin wakoki. Idan kuka yi duba da jajircewar da wannan mawaki yake, lalle wannan mawaki ya cancanci an nuna shi da dan yatsa. Auta MG boy fitaccen shahararren mawaki na wanda yanzu haka yake taka rawarsa. Lalle Auta MG boy yana cikin mawakan da yanzu haka suke cin ganiyar su. Auta MG boy fitaccen shahararren mawaki ne. Idan kuka yi duba da wani irin kokarin da wannan mawaki yake yi, lalle wannan mawaki yana taka rawar gani wurin ganin cewa ya fitar da sababbin waƙoƙi a nan take. Lalle wannan mawaki yana cikin mawaka na gaba masu saurin fitar da waƙoƙi a nan take. Lalle Auta MG boy fitaccen shahararren mawaki ne wanda yanzu haka yake cikin cin ganiyarsa. Lalle idan ana maganar waka, lalle ba za a taɓa mantawa da Auta MG boy a sahun mawaka, domin Auta MG boy yana cikin mawaka na gaba waɗanda suke taka rawar gani a arewacin Najeriya. Lalle Auta MG boy a duk sanda aka yi maganar mawaka na Hausa, to lalle Auta MG boy yana cikin mawakan da za a fara ambaton sunansu. Idan kuka yi duba da kokarin da wannan mawaki yake yi, wannan mawaki ya samu ɗaukaka ta hanyar kokarin da yake yi wurin ganin ya jajirce ya kawo fitattun abubuwa. Lalle Auta MG boy yana cikin mawaka na gaba waɗanda yanzu haka suke cikin ganiyarsu. Lalle Auta MG boy yana cikin mawakar da yanzu haka suke taka rawar gani. Lalle wannan mawaki ba za a taɓa mantawa da gudunmawar da yake basuwa ba cikin al'umma. Lalle wannan mawaki yana jajircewa wurin ganin cewa ya fitar da ingantattun shirarwa, ba don komi ba don ya ga cewa ya faranta wa mutane rai. Lalle Auta MG boy fitaccen shahararren mawaki ne. Idan kuka yi duba da lambar karramawar da wannan mawaki ya samu a kwana-kwanan nan, lalle wannan lambar karramawa da wannan mawaki ya samu a kwana-kwanan nan ya cancanci wani lambar karramawar nan, domin irin kokarin da yake wurin ganin cewa ya kawo abubuwa